الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan wani dangi ne yabo wanda ya sake hada mu a wannan safiya ta ranar Alhamis a wannan majalisi namu mai albarka mai suna Muntadal Muta'addibin domin ci gaba da karatukan mu na lugha musamman daga cikin littafin Al-Maqamat Maqama ta Abu Muhammad Al-Qasim ibn Ali ibn Muhammad ibn Uthman Al-Hariri Al-Basri rahimahullahu ta'ala A yau muna daya ga watan Zulhijja Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443 wanda ya dace ma 30 ga watan 6 shekara ta 2022 darasi da ya gabata a wancan sati mun gama makama ta 5 wanda ake kiranta da suna al-kufiya don haka insha Allah darasi na yau zamu tashi farkon makama ta 6 qala al-musannif rahimahullahu ta'ala المقامة السادسة المراجية مالم الله يجيك أنسنا قد وتوانا مقامة جيتا شدا ودى أكدنغن تاتا إزوا ونبرني لغا چكين برانان أزربيجان شيني برن مراغا روال حارث بن حمام Al-Harith ibn Hammam yayu riwaya annahu qala shike fada hadartu diwanan nazari bil maraga wato na halarci majlisi na tattauna mas'aloli na ilimi a birnin maraga lafazin diwan asali shine wuri wanda yake an keɓance shi domin bincike game da mas'aloli na ilimi an gane ko don haka sai aka ba littafi wannan suna ake ce masa diwan jam'un sa kenan shine dawawi lafazin an-nazar anan bi ma'ana al-munazara shine tattaunawa akan duk wata mas'ala daga cikin mas'aloli waɗanda suke na ilimi shine a takeice ce hadartu diwanan nazari bil maraga wato na halarci majlisi na tattauna mas'aloli na ilimi a birnin maraga wa gadi jarabihi zikrul balaga yace tabbas a wannan lokaci wato ambato na fannin balaga ya gudana a wannan majlisi fa ajma'a man hadara min fursani li yara'a wa arbabil bara'a man hadara wadanda suka halarci wannan majlisi min fursani li yara'a na mahayan alkalami wa arbabil bara'a ma abuta kwarewa a fanni na rubutu fa ajma'a gaba ɗayan su sai suka hadu babu wani sabani tsakanin su ala annahu abusa cewa lamarin a yau lam yabqa man yunqihul insha
wanda zai tsarkake wato ya tace wanda zai tace al-insha shine kirkira wani rubutu a yau suka ce bai rage ba ma'ana a wannan zamani suka ce lam yabqa man yunqihu al-insha wato wanda zai tace shine kaga wani zance a rubuta suka ce a yau bai rage ba kwata kwata babu waye tasarrafu fihi kaifa sha'a mutumin da zai jijjuya a cikin rubutun yi iya yadda ya so wala khalafa ba'da salafi man yabtadi udrikatan garra suka ce bayan waɗanda suka gabata na marubuta dan haka babu wani a yau wanda yi mai bayan mutumin da zai iya kaga wato wata sabuwar hanya wadda take faraƙal ma'ana a ce ya zo da wata hanya wadda marigaya magabata ba su rigaye shi ba shine suka ce wala khalafa ba'da salafi man yabtadi'u dariqatan garra wanda zai kaga wata hanya wadda take faraƙal wadda take sabuwa suka ce bai mai ba ba'da salafi bayan magabatan farko waɗanda suke marubuta ma'ana a yau babu wani wanda ya isa ya zo da wata sabuwar hanya aw yaftari'u risalatan azra ko kuma mutumin da zai tsago wata wasiƙa wadda take budurwa ne suke nihi da budurwa anan ma'ana hanyar da kenan ba a rigaye shi ba babu wani wanda ya isa a yau ya kirkira wata sana'a ta rubutu wadda magabata ba su rigaye shi ba a kanta sai ya ce wa annal muflika suka ce lalle duk wani gwani min kuttabi hadhal awali na marubutan wannan zamani al-mutamakkin wanda yake mai ruko min azimmatil bayani wato daraga ma ta fannin bayani suka ce kal iyali alal awail matsayinsa tamkar iyali yake akan marubutan farko wai duk wanda yake gwani wanda yake kwararre a fanni na rubutu na marubutan wannan zamani kuma al-mutamakkin wanda yake mai ruko min azimmatil bayani wato daraga ma ta fanni na bayani lafazin azimma jam'i ne na zimam suka ce matsayinsa kal iyali alal awail tamkar matsayin iyali yake akan marubutan farko suka ce walau malaka fasahata sahabani wa'il koda ya mallaki fasaha irin ta sahabani wa'il wanda bayani ya gabata akan sahaban wa'il a cikin makama ta biyar shine mafi kwarewa a wajen iya khuduba a zamanin sa musamman a birnin Yaman kamar yadda yake fada yake cewa laqad alima lahayyul yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khadibuha yace tabbas mutanen Yaman gaba ɗayan su idan nace amma ba'du sun yi sani sun tabbatar da cewa ni ne nafi su kwarewa a wajen iya khuduba to shine anan suke cewa lalle wa annal muflika lalle goni wanda yake kwararre min kuttabi hadhal awal na marubutan wannan zamani al-mutamakkin min azimmatil bayan mai ruko da ragama ta fannin bayani suka ce kal iyali alal awail matsayinsa tamkar iyali ne akan marubutan farko walau malaka fasahata sahabani wa'il koda ya mallaki fasahata sahaban wa'il wa kana bil majlisi kahalun jalisun fil hashiya a wannan mazauni kwa akwai wani gwarzo yana zaune fil hashiya a gefin jama'a inda mawaqifil hashiya gun matsayar fadawa da barwai an gane ko shine ake cewa hashiyatul kitab kenan gefi inda ake ta'alikat shine yake cewa wa kana bil majlisi kahalun a wannan mazauni akwai wani gwarzo jalisun na zaune fil hashiya a gefin jama'a inda mawaqifil hashiya a gun matsayin wato barwai inda barwai suke tsayawa
sai yace fa kana kullama shadda al qaum fi shawdihim, ya kasance a duk lokacin da jama'a suka zarce fi shawdihim a cikin kiwayensu. An gane ko shawd mufrad ne, jam'unsa shine ashwad. Shine yace fa kana kullama shadda al qaum, ya kasance a duk lokacin da jama'a suka zarce suka yi nisa fi shawdihim, wato a cikin zagayensu. Wa natharu suka zazzago al'ajwa kikkyawan dabino, wannajwa dalalatacce min naudihim daga cikin burgamunsu. Idan aka ce al'ajwa zababban dabino, annajwa lalataccen dabino koma baya, irin wanda ake cakuɗa shi da alewa ake rabawa a wurin biki, wanda a nan Hausa ana ce masa kashin awaki, shine annajwa. Min naudihim daga cikin burgaminsu, me yake nihi? Kinaya ce, wato a duk lokacin da suka ringa bincuko abu da ke tare da su, wato na ilimi, da wanda yake mai kyau da wanda yake mara kyau. Yace yumbi'u takhazuru darfihi, shi wannan gwarzo, wato kibtawar idansa, wata shamuhu anfihi, da tashin karan hancinsa. Yumbi'u na bada labari, annahu mukran bikun, cewa mai shiri ne liyan ba'a, wato dan ya zabura ya yi tsalle. Wa mujran mizun, mai takura ne sai muddul ba'a, da sannu zai ware gabansa. An gane ko? Alba shine wato gaba, kamar yadda shine matsayin metr wanda ake auna abu a da, idan aka ware gaba haka shine yake cewa wa mujran mizun, wato mai takura ne annahu sai muddul ba'a, wato da sannu zai ware gabansa. Me yake nihi? Kinaya ce, da sannu zai yi tsalle ya furo. Wa nabigun, yace mutun ne wanda yake mai jinjina bakansa, yabrin nibala, yana fike karan kibiyarsa. Wa rabidun, mai kwanto ne, yabgin nibala, wato yana neman barata. Mi ake kira da barata? Shine gwada dadin hannu, shine ake kira an nibal. Kamar yadda can Imrul Qais yake cewa wa idha unadilu la tadishu sihani. An gane ko? Kalmomin wannan suna da zurfi ba. Shine yace takhazuru darfihi, kibtawar idansa, kibta-kibcen idansa, wata shamuku anfihi, da tashin karan hancinsa. Yumbibu, yana bada labari, annahu mukran bikun, cewa shi wato mai shiri ne liyan ba'a, wato dan ya zabura. Wa mujran mizun, mai takura ne sai ya muddul ba'a, da sannu zai ware gabansa. Kenan yayi fito na fito da jama'a. Wa nabigun, mai jinjina bakansa ne, in ya ja tsirkiyar sai ya saki. Yabrin nibala, yana fike karan kibiyarsa. Sai ya ce wa rabigun, kuma mai kwanto ne, yabgin nibala, wato yana neman barata, ma'ana waiwa zai fito a yi barata a gwada dadin hannu. Falamma nusilatil kanadin, a lokacin da aka zazzage wato kwari, lafazin alkana'in jam'i ne na kinana. In aka ce kinana shine gidan kibiya, ka ce masa gwahi ko ka ce masa kwari a Hausa, shine ake cewa ai kwari da baka. Idan aka ce kwari, wato wannan dan zuru wanda ake sanya kibiyoyi a cikinsa, shine ake kira kinana, kuma shine ake kiran shi ji'ab. An gane ku? Jam'un sa ne anan kana'in. Shine yace falamma nusilatil kana'in, lokacin da aka zazzage alkana'in kuri, ma'ana kowa abinda zai iya fada ya fada. Wafa'atis saka'in, natsuwa ta dawo jikin jama'a, kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Lafazin saka'in jam'i ne na sakina. Warakadatiz za'azi'u,
guguwa wato ta nutsu wanda kar mu manta lafazin azzaazi jami'i ne na za'za'un wanda tuntuni ya riga ya gabata lafazin rawakid an gane ko warakadat shi ma wannan ya gabata tun a fadarsa fa innahu qad jarabi ba'dhi andiyati al-adabi alladhi rakadat fi hadha al-asri rihuhu ga yacin wa min ayati al-jawari fil bahri kal-a'lam in yasha yuskin riha fa yadhlalna rawakida ala dhahri shine yace wa rakadati za'azibu wato guguwa wato ta kwanta ma'ana duk wata hayaniya tsakanin jama'a kenan ta gushe sai yace wa kaffal munazi'u mi jayayya ya kame gabarin jayayyarsa wa sakanati zamajir wato tsawace tsawace ta nutsu lafazin zamajir jami'i ne na zamjara ma'ana duk wani gurnani da duk wani tsawace tsawace da kwabar jama'a gaba ɗaya ta nutsu ta gushe wa sakata al-mazjur wa zajir abin tsawatarwa da mai tsawatarwa gaba ɗaya kowa ya ja bakin sa ya kame a lokacin nan shi wannan gurzan aqbala alal jama'ati sai ya gabato ga jama'a wa qala sai yace da su laqad ji'tum shay'an idda tabbas kun zo ma wani abu wanda yake mai girma abin ki wanda ya kai matuka a wajen kiyama idan aka ce al-iddu abu wanda yake ya kai matuka a wajen kiyama kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa laqad ji'tum shay'an idda shine anan yace laqad ji'tum shay'an idda yace tabbas kun zo ma wani abu wanda yake abin ki abin ki wanda yake mai girma wajurtum anil qasd kun karkace gabarin tsaki tsakin tafarki kwarai idan aka ce al-qasd shine tsakiyar hanya kamar yadda Allah yake faɗa wa alallahi qasdus sabili wa minha ja'ir shine yace wajurtum kun karkace anil qasdi gabarin tsaki tsakin tafarki jiddan yace kwarai wa azzamtum al-izama rufat kuma kun girmama kasusuwa waɗanda suke rididdigaggu wanda sun rididdige sun zama kasa wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida shine yace wa azzamtum al-izama rufat wato kun girmama kasusuwa waɗanda suke rididdigaggu waftattum fil maili yace kun zarce a wajen karkata ila manfata izuwa wanda tuntuni ya riga ya wuce wa gamastum jilakum alladhina fihim lakum lida yace kun wulakanta mutanen zamaninku alladhina waɗanda fihim lakum lida wanda kuke da tsarinta wato game da su lafazin al-lidat jami'i ne na lida idan aka ce lida wato shine tsarinta wanda kenan sa'anka wanda aka haife ku a cikin lokaci guda shine yace wa gamastum kun wulakanta jilakum mutanen zamaninku idan aka ce al-jil waɗanda kuka tara zamani da su alladhina waɗanda fihim lakumul lida wanda kuke da tsarinta game da su wanda wa ma'ahum in aqadatil mawaddat tare da su ne fa duk wata soyayya da duk wata kauna wato ta kulli tare da su sai yace anasitum ya jahabi zatal aqadi ya jahabi zatan naqadi anasitum ya jahabi zatan naqadi yace ya kushuwa gabannin jinjina masu tankadi da rauraye masu bambanta tsakanin farar tsakuwa da azurfa wa mawabizatal halli wan naqadi ya waɗanda suke alƙalan kunce lamari da kullashi lafazin jahabiza jami'i ne na jihbiz idan aka ce jihbiz shine malami wanda yake mai tankadi da rauraye masu hakikance mas'aloli waɗanda suke na ilimi
lafazin mawabiz jami'i ne na mawbiz idan aka ce mawbiz shine alƙalin maguzawa kenan a yare wanda yake na farisiya wa mawabizatil halli wal naqwal wal agadi yace ya waɗanda su ne alƙalai na kunce lamari wal agadi yace da kullashi sai yace ma abrazat dawariful qara'i wai shin kun manta abinda sababbin kaifin hankali ta fito da shi wai kun manta da cewa a yau an samu wasu matasa sun zo da wasu fanni na ilimi wanda sun zo da wasu abubuwa na mamaki wanda a da ba a san da su ba yace kun manta da wannan lafazin qara'i kar mu manta ya gabata jami'i ne na qariha da yake fada wa qarihatin jamidati idan aka ce qariha shine kaifin hankali ko kuma ka ce lura shine yace kun manta da ma abinda abrazathu daraiful qara'i dawariful qara'i wato sababbin alqara'i wato shine kaifin hankali abinda ta huddu na ilimi wanda su magabata basu san da shi ba musamman a wannan fanni wa barraza fihi aljaba'u alal qari wato a cikin wannan fage yace wa barraza fihi aljaba'u wato titirni ya fitar alal qari a bisa tsohon raƙumi shine amali min al ibarat wato na fassarori waɗanda suke almuhazzaba waɗanda suke abin tacewa idan aka ce aljaba'u shine tutturni raƙumin da bai wuce shekara biyu idan aka ce alqari shine amali kenan raƙumin da ya wuce shekara biyar shine yace wa barraza fihi aljaza'u kun manta abinda wato tutturni ya fito da shi alalqarihi ga tsohon raƙumi min al-ibarat wato na fassarori almuhazzaba waɗanda suke tatattu wal isti'aratil musta'zaba wato da aran lafazi wanda yake mai dadin ji an gane ko isti'ara shine a aran lafazi a bada shi ga wata ma'ana ma'anar da bata cancanci wannan lafazi ba shine yace wal isti'aratil musta'zaba wato da aran lafazi almusta'zaba waɗanda suke masu dadin ji warasailil muwashshaha wato da wasiƙoƙi waɗanda suke almuwashshaha ababan ƙawatarwa lafazin almuwashshaha ya gabata shi ma min alwishah ne idan aka ce alwishah shine wata damara ce kayan ado da mata suke yi tun a jahiliya fata ce ake dinkawa sai ta biyo nan kafada sannan kuma sai ta zamanto damara ce a nan sai a dinka mata duwatsu waɗanda suke na kyalkyali da abin da ya shafi azurfa da sauransu shine ake kira alwishah sai yace wala asaji il mustamlaha wato da zance wanda yake mai kai daya almustamlaha wanda yake mai dadin shi shi ma min almulah ne ya gabata me yake cewa wa mulahil adabi wanda mulah jami'i ne na mulha in aka ce mulha shine kyakkyawan zance shine yace wal asaji an gane ko kar mu manta shi ma ya gabata idan aka ce asaja zance wanda yake mai kai daya wanda kenan duk karshen sai zamanto harafi ne iri daya shine yace wal asaji il mustamlaha wato da zance wanda yake mai kai daya al mustamlaha wanda yake mai dadin ji sai yace wa hannil qudama'i yace kai jama'a magabata fa ba su da komai idza an aman nazar man hadara ku da kuka halarta wannan mazauni in har kun kyautata dibi kun kyautata nazari yace gairul ma'anil madarruqatil mawarid yace in banda wasu ma'anoni waɗanda suke masu gurbatacciyar mashaya alma'aqulati shawari wadda take abin da baibaye ma furtattunta lafazin shawari jami'i ne na wato sharid wanda ya zautu ya kadi gabansa alma'asurati anhum wanda aka ciro daga gunsu litaqadumil mawalid
saboda gabaci na aihuwa cewa sun rigayi mutane zauwa duniya lali taqaddumin sadiri alal wari amma ba dan gabaci ba na mai gangarowa daga mashaya alal waridi akan me zai kewa idan aka ce as-sadir wanda ya dawo daga mashaya alwarid kuma wanda zai tafi kamar yadda Allah subhanahu wataala yake fada walamma warada ma a madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihi imra'ataini tazudan qala ma khatubukuma qalata la naski hatta yusdira ar-ri'a as-sadir mai dawowa daga mashaya alwarid mi zai kewa izuwa mashaya shine yace kawai lali taqaddumi sadiri alal warid ba dan gabaci ne mi ga dawowa daga mashaya akan mi zai kewa sai yace wa innila a'riful ana yace lalle a yanzu zan san man idza ansha'a mutumin da idan ya kago wani zance washa zai kawatar da zancensa wa idza abbara idan ya fassara habbara wato zai kayatar ko kuma habbar zai kawatar wanda in ya fassara kenan kuma zai kawatar da abin da ya fassara wa in ashaba in ya tsawaye ta zance azhaba zai tafiyar da hankulan jama'a wa idza aujaza idan ko ya takaita zancensa a ajaza zai gagarar da jama'a game da fahimtar me yake ne wa in badaha in ko yazo da wata baraquwa shadaha zai kimautar da jama'a lafazin badaha ya gabata shine yake cewa wa badihatin mubawiati idan aka ce badaha ko kuma badiha shine baraquwa a Hausa fahimta da tunani da Allah yake kawo ma mutum kai tsaye ya zo da abu ba tare da yayi tunani ba zawwa da abu ya kayatar kuma ba tare da mutum yayi tunani shine ake kira badiha sai ya ce wa mataktara mutumin da a duk lokacin da ya kaga wani abu khara'a zai firgitar da jama'a kenan anan shi gurzo ya zo da magana shine kenan so yake ayi kurayya tunda su sun ce a yanzu babu wani wanda zai iya kago wani zance kawai sai dai mutum ya bi sahun magabata an riga an kulle wannan kofa to shi kuma ya nuna musu cewa wannan kofa a bude take kuma sun manta mutane nawa a yau suka zo da wani abu wanda su magabata ba su zo da shi ba faqala lahu nazuratu diwan shugaban wannan majalisi sai ya fada wa ainu ulaikal a'yan wanda shine jagorar waɗannan jama'a gaba ɗayan su waɗanda suka hada a wannan mazauni sai yace da su man qari'u hadhihi safa a cikin ku ya ku jama'a wane ne zai kwankwasa mana wannan fandusin wa qari'u hadhihi sifat wane ne shugaba ga waɗannan sifofi da aka ambata ma'ana wane ne waye tarar da waɗannan sifofi na fadar sa da yake cewa wa inni la'ariful ana man idza ansha'a washa wa idza abbara habbara wa in ashaba azhaba wa in aujaza wa idza aujaza a'jaza wai a cikin ku wane ne ya tarar da waɗannan sifofi wa qari'u hadhihi sifat wane ne shugaba ga waɗannan sifofi ya tarar da su faqala si shi wannan gurzo sai ya ce masa innahu kirnu majalika ai tsaran fagenka ne wa qarinu jidalika kuma abokin jayayyarka ne ma'ana yana nihi kansa kenan jama'a ya tambaya kuma shi gurzon shi ya bada amsa ya ce innahu kirnu majalika wanda ya hada waɗannan sifofi tsara ne na majalika fagenka wa qarinu jidalika kuma abokin jayayyarka ne idan aka ce qarin shine abokin da baya rabuwa da kai aboki wanda yake na kut da kut kamar yadda Allah yake fada wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyidu lahu shaytanan
fa huwa lahu qari shine yace wa qarinu jidalika abokin jayayyarka ne sai yace wa idza shi'ita in wa idza shi'ita zaka in har ka su haka yace farud najiban hore in garman doki wadu mujiban ka kirayi wanda zai karba maka talitara ajiban dan kaga abun mamaki ma'ana yana nihi kansa kenan yace wa idza shi'ita zaka in kana son wannan abu da aka ambata yace farud najiban hore in garman doki wadu mujiban kirayi wanda zai amsa maka litara ajiban dan kaga abun mamaki fa qala lahu wannan shugaba sai yace da shi ya haza yace kai wannan innal bugatha bi ardina la yastansir dan idi idi a kasar mu baya zama miki idan aka ce albugath shine wata tsuntsuwa wadda ake kiranta a Hausa anan dan idi idi wadda bata kai ba ma girman albewar Allah lafazin la yastansir minan nasr ne shine wato miki kamar yadda ubangiji ta'ala yake fada wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra shine yace innal bugatha lalle dan idi idi bi ardina a kasar mu la yastansir yace baya zama miki yace wattamiza inda na bainal fibbati wal qabbati mutayassir yace bambanta tsakanin azurfa da farar tsakuwa a gun mu abu ne wanda yake mai sauki an gane ko mu bambanta maka wannan azurfa ce wannan farar tsakuwa ce abu ne mai sauki sai yace wa qalla man istahadafa lin nibal wannan shugaba yace masa kadan ne mutumin da ya kafa kansa lin nibali domin barata ma'ana gwada dadin hannu a gunmu fakalasa min adda'il udal wato ya kubuta game da cutar kunda ita ce cutar gembo wadda ba ta warkewa wadda ba ta jin magani idan aka ce adda'ul udal cuta mai wuyar magani wadda ba ta warkewa sai an sha wahala shi yasa ai hadisi wanda yake mai wanda aka samu wato datsewar sanadi marwayta biyu ko sama da biyu suka saraya a jiri ake kiran shi al-mu'bal ma'ana mai wuyan lamari wanda kafin a shiryu a gane hanyar sai an sha wahala shine yace fa khalasa min adda'il udal wato ya kubuta game da cutar kunda ita ce cuta wadda take mai wuyar magani a wistathara naqad imtihan ko kuma ya nemi motsa wato kura ta jarabawa ga ya can fa atharna bihi naqa fa wasaqna bihi jama'a shine yace a wistathara ko ya nemi motsa naqad imtihan kura ta jarabawa fa lam yuqza bil imtihan ba a jefe shi ba da wulakanci a wannan mazaunin namu duk wanda ya nemi motsa kura ta jarrabawa to kalla ne ya kubuta ba tare da an jefe shi da wulakanci ba lafazin yuqza min alqazani alqaza ita ce kwamsa an gane ko shine yace falam yuqza ma'ana ba a jefe shi ba bilimtihani wato game da wulakanci dan haka yace falatu arridin irdaka lil mafadi karka saki ka bujuro da mutuncinka ga kayan kunya fa wala turid anna sahatin nas karka bujire gabarin galgadin mai galgadi ni ne galgadi nake maka fa qala sai gurzan yace kullum ri'in a arafu bi wasmi kidihi ai kowane mutun yafi kowa sanin alamar kyamran shi idan aka ce alkidihi shine karan kibiya shine kyamre a Hausa yace kullum ri'in kowane mutum a arafu shi yafi kowa sani bi wasu mi kidihi game da ta kamaran shi sai yace wasa ya tafarra lailu an subihi ai da sanni dare wato zai yayi an subihi game da asbaqin shi ma'ana yanzu haske zai bayyana a gane kowa mi za a yi fanajatil jama'atu fi ma yusbaru bihi qalibuhu jama'a sai suka ringa ganawa da juna suka ringa tattaunawa
fi ma yusbaru bihi kalibuhu, game da abin da za a jarraba wato zurfin rijiyar shi. Idan aka ce kalib ita ce tsohuwar rijiya wadda take mai zurfin gaske, nan kinaya ce wai game da zurfin hankalin shi da fahimtar shi ake son ta yaya za a yi a jarraba. Lafazin yusbar ya gabata yake cewa li asbura majlabatad dam'i, kuma ga yacan wa yusbaru gaurul aqali, shine yace fanajatil jama'atu, jama'a sai suka yi shawara, suke shawara, suke tattaunawa, suke ganawa da juna, fi ma yusbaru bihi qalibuhu, game da abinda za a jarraba wato zurfin fahimtar shi a cikin sa, wa yu'madu fihi taqalibuhu, kuma dan anifaci yadda za a jijjuya shi fihi a cikin wannan fage. Jama'a suka tsaya tunani suke menene za a iya zawa da shi. Fa qala ahaduhum, ɗaya daga cikin su sai ya faɗa, sai ya ce dharuhu fi hissati, ku bar mun shi a cikin rabona. An gane ko wani ya tashi ya ce dharuhu fi hissati, ku bar mun shi a cikin rabona, li armiyahu bi hajar qissati, dan na jefe shi da dutsen qissata, fa innaha udulatul aqadi, fa innaha udulatul uqad, yace me wahalar kuncewa ce, ma'ana kullun da aka mata ba na wasa bane. Fa innaha udulatul uqad, wanda kenan shi lafazin udula shine da ya gabata nan kusa kenan, da yake cewa fa khalasa min ad-da'il udal, shine yace fa innaha, yace ita qissa ta, yace udulatul uqad, yace mai wahalar kuncewa ce, ma'ana mai kulli ce wanda yake cau, wa mai hakkul muntaqad, kuma dutsi ne wanda yake na jinjina, wanda za a jinjina zinare da azurfa a gane na kwarai ne ko ba na kwarai ba ne. Akwai dutsi wanda suke gogawa, idan aka goga in zinare na kwarai ne kai tsaye ake iya ganewa, in na banza ne jabi ne kuralla za a iya ganewa, shine suke kira mai hakk. Shine yace wa mai hakkul muntaqad, wato dutsi ne wanda yake na jinjinawa, ma'ana na gwada shine kyawun zinare da rashin kyawunsa. Fa qalladuhu fi hadha al-amri az-za'ama, wato sai suka rataya masa lamun cewa da shugabanci, fi hadha al-amri, wato game da wannan al'amari da yace dharuhu fi hissati, ku bar mun shi a cikin rabona. To dukkan jama'a fa qalladuhu fi hadha al-amri az-za'ama, wato suka rataya masa shugabanci da lamun cewa game da wannan lamari, taqalidal khawarij abana ama, irin yadda wato khawarijawa suka rataye shugabancin su da lamun cewa ga abuna ama. Abuna ama wato shine wanda suke kiran shi da suna wato qadri ibn faja'a, an gane ko qadri ibn faja'a at-tamimi al-khariji, wanda ya jagoranci khawarijawa tsawon shekara 20 shine amirul mu'minin a cikin su, wanda wannan kwa kasancewar lokacin da shugaban su aka kashe shi shine wannan az-zubair ibn ali, wanda lokacin ne shine shugaban khawarijawa, lokacin da aka kashe shi sai suke nihin za su shugabantar da ubaid ibn hilal al-yashkuri. To shi ubaid ibn hilal al-yashkuri sai yake cewa da su, shin yanzu ba zan nuna muku wanda yafi ni, yafi cancanta game da wannan shugabanci, mutumin da yake suka da mashi ta gabansa kuma yayi kokarin kare bayansa, ma'ana jarimi wanda yake sadauki. Sai yace alaikum bi qadri ibn faja'a, yace ku lazumci, wato shine qadri ibn faja'a, ku nada shi a matsayin shugaba. To shine suka zaba wanda jarimi ne kuma mutum ne wanda yake fasihi, suna masa kinaya abuna ama, amma wannan kinaya sai a fagen daga. In ana zaman lafiya Abu Muhammad suke ce masa, amma in ana gumurzu na yaki to abinda suke kiran shi abuna ama,
Na'ama kin dokin shi ne saboda gudun dokin shi ne ake cewa dokin Na'ama. To shine anan sai shine yake cewa fa qalladuhu fi hadhal amri za'ama. Suka rataya masa shugabanci da lamun cewa game da wannan al'amari taqalida al-khawarij abana ama. Irin yadda khawarijawa suka rataye shugabanci wato ga Abu Na'ama. Lafazin za'ama shine lamun cewa kamar yadda can Ubangiji Ta'ala yake fada wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im saluhum ayyuhum bidhalika za'im, sai yace fa aqbala alal kahli, wannan mutumin sai ya gabato ga wannan gwarzo. Wa qala alam, yace kai sani, anni wali hadhal wali, lalle ni wato ina girmama wannan shugaba nawa. Wa uraqihu hali bil bayani al hali, kuma ina kokarin inganta hali na game da bayani wato na halin yadda nake ciki. An gane ko? Wa uraqihu, ina kokarin inganta hali wato halin da nake ciki, bil bayani al hali, wato da bayanin hali na da yanayi na. Wa kuntu astainu ala taqwimi awadi, na kasance ina neman taimako da agaji akan miƙe karkatata fi baladi a garina, bi sa'ati zati yadi, game da yalwa ta ma'abuciyar hannuna, ita ce dukiya, ma'akillati adadi, tare da ƙarancin iyalina. Falamma saqula hadhi, yace lokacin da bayana ya nauyaya, ma'ana iyali suka yawaita, wa nafida radhadhi, wato yayyafi na ya kare, idan aka ce radhadh shine wato yayyafi na ruwa, ma'ana dukiyarsa kenan ta kare, yace ammamtuhu min arja'i bi raja'i, wannan shugaba nawa wanda nake girmamawa, yace sai na nufaci shi bi raja'i da kaunata, min arja'i daga sasanni na. Lafazin arja jam'i ne na raja, idan aka ce raja shine wato sasanni, kamar yadda Ubangiji Ta'ala ke faɗa wal malaku ala arja'iha, ammamtuhu, sai na nufaci shi min arja'i daga sasanni na, bi raja'i wato da kaunata, wada autuhu, na kiraye shi li i'adati ruwa'i, domin dawo mun da kyakkyawar maganata, wa irwa'i da koshina, ma'ana abinda ya canza na yanayi na saboda kuncin rayuwa, ya dawo mun da kyakkyawar maganata, wa irwa'i kuma da koshina, kenan dukiyata wadda ta ja baya dan taimaka mun. Fa hasya lil wifada wartaha, siyai walwala, ya saki huska, lil wifada, domin gabatowa ta, wartaha wato ya ji daɗi ya yi murna, wagada bil ifadati waraha, ya yi jijjifi ya maraita, bil ifadati wato game da shi ne fa'idantarwa. Falam masta azantuhu fil marahi, lokacin da na nemi izininsa game da maraita, ilal murahi, izuwa kwamfama, ala kahilil mirahi, a bisa kafada ta farin ciki da murna da jin daɗi. Lafazin almarah na farko bi fathil mim, wato shine maraita, idan aka ce almurah shine kwamfama kenan, kamar misali dandali inda ake zuwa aje a hadu a shakata. Ala kahilil mirahi, a bisa kafada ta farin ciki da murna. Qala, sai yace da ni shi wannan shugaba nawa, shi fa kissar tashi ce yake badawa. Qala, sai yace da ni, qada azma'atu alla uzawwidaka batatan, tabbas nayi niyyar bazan guzurtar da kai batatan wani guzuri, wala ajma'a laka shatatan, kuma bazan hada maka duk wani lamarinka wanda yake madaidaici, autun shi ali amamarti halika, sai ka kaga mun gabanin wato labtawarka, risalatan wata wasiƙa, tudi uha sharha halika, wasiƙar da zaka bara mata bayanin halinka,
an gane ku shi shugaban yake fada masa yace masa to yadda za a yi yace ni fa nayi niyyar Allah uzawwidaka batatan bazan guzurtar da kai batatan wani dan guzuri ko mun kankantar shi bazan baka ba kuma wala ajma'a laka wala ajma'a laka shatatan kuma bazan hada maka duk wani madaidaicin lamarinka yace au tunshi ali au anan bi ma'ana illa an ay illa an tunshi ali amamar tihalika sai ka kaga mun gabanin labtawar ka risalatan ka kaga mun wata wasika tudi uha wadda zaka bada wadda zaka bara mata sharha halika wato shine bayanin halinka a cikin letter din kenan duka bayanin da halinka yake kunshi a cikin ta zaka hurufu ihda kalimataiha ya ummu hannaqal harfan dayan kalimominta ya zamanto dugo ya hada shi wanda tun can asali dama harafi ne wanda yake mai dugo an gane ko sai yace wa huruful ukhra lam yujamna qad dayar kalimar ita kuma harfan ta su zamanto da dai ba a taba yi musu dugo tun can asali ba su da dugo kenan risalar da zai masa wanda kuma ta kunshi bayanin halinsa kalima ta farko harfan ta gaba ɗaya kowanne a same shi yana da dugo kalima ta biyu gaba ɗayan harfan ta kar a samu yana da dugo shine sai yace wa qadista anaitu bayani haulan yace lokacin da shi wannan shugaba na waye zo mun da wannan sharadi ya gitta mun shi yace wa qadista anaitu bayani haulan yace tabbas na jinkirta ma bayani na tsawon shekara guda an gane ko ista'anaitu bayani haulan wato nayi jinkirin bayani na tsawon shekara guda ban bashi amsa yace fa ma a har kaulan yace bayanin nawa bai mai domin wata fada ba ma'ana ya ringa tunani yaya za a yi ya zo da wannan risala da aka nema cewa ya zo da ita tsawon shekara guda yana ta tunani shine yace fa ma a har kaulan shine yace baya tunani na bai dawo mun da wata fada lafazin ahara ga yace min hara yahuru ne hauran innahu dhanna allan yahur shine yace fa ma a har kaulan wato bai maido fada ba wana bahatu fikri sanatan na falkar da tunani na tsawon shekara guda fa masda da illa sina bai dada komai faci gingedi shekara guda kawai sai dai gingedi wasta antu bi qatibatil kutta na nemi taimako da agaji da dukkan marubuta wanda nake tare da su fa kullun minhum kowanne daga cikin su qabbaba sai ya daure fuska wata bai koma yace shi ma ba zai iya ba an gane ko sai yace fa in kunta sada'ata an wasfika bil yaqini kai malam in har ka kasance ka tsago game da sifofin ka bil yaqini akan tabbas cewa kai haka ne to fati bi ayatin in kunta minas sadiqina zo da wata alama wadda za ta nuna abinda ka faɗa haka ne in har ka kasance daga cikin masu gaskiya kaga ashe tuntunin shi wannan ya jefe shi da wato dutsin kissar shi tunda ya ce dama a bara masa shi a cikin raban shi to shine anan ya jefe shi ya ce masa wannan fa in kunta sada'ata an wasfika bil yaqini in har ka kasance sada'ata wato ka tsago ka bayyana an wasfika game da sifarka bil yaqini akan tabbas cewa haka ne to fa ati bi ayatin zo da wata aya zo da wata alama wadda za ta nuna kai kin haka ne in kunta minas sadiqina in har ka kasance kana daga cikin masu gaskiya fa qala lahu shi gwarzan sai yace masa laqadista sa'aita ya abuban tabbas yace ka nemi sukun ya ingarman doki wasta sa'aita uskuwan ka nemi shayarwa ta mamakon gilgije wa a'daita alqausabariha ka ba da baka ga mai sassaka shi wa askanta darabaniha ka zaunar da gida magininta
an gane ko wannan duka karin magana ne lokacin da mutun ya dace da wanda yake ahalin abu shine yace laqadista sa'aita ya abuban tabbas ka ne musukunya wato ingarman doki wastasqaita uskuban ka ne mushayarwa ta mamakon gilgije wa a'daita alqausa bariha ka ba da baka wato ga me sassaka shi ai wanda ya sassaka ga baka ai ya kamata a ce yafi kowa iya halbi da wannan bakan sai yace wa askantar darabaniha ka zaunar da gida magininta daman shi ya gina gidan kenan shi ya fi cancanta ya zauna thumma fakkara sannan sai ya yi tunani rai sama gwalgwadon yadda istajamma karihatahu yanda zai hada wato tunaninsa da lurar shigo daya wastadarra liqihatahu gwalgwadon yadda zai nemi gudanar tsiyayar nono na tagowarsa idan aka ce liqiha taguwa mai nono wa qala sai ya ce masa alki dawataka wato sanya mata dawakka kwaro lafazin alki wato an ciro shi ne daga wato liqa idan aka ce liqatun shine kwaro shine yace alki dawataka ma'ana sanya mata dawakka kwaro kenan ka motsa ta shine yace waqru yace kusanto wa khuz'adataka yace dau alqalaminka waqtub yace rubuta to risale ita ce anan kenan za a fara insha Allah kenan da yake dan tsawo kaga yanzu misali in ka dauki lafazin alkaram asali da alif da lamun da kafun da ra'un da mimun tuncan ma asali ba su da dugo idan ka dauki sabbata Allahu jaysha suudika sabbata kaga sa'un ce da ba'un da ta'un Allahu lafzul jalala baya da dugo jaysh yana da dugo suudika kaga yana ba shi da dugo yazinu yana da dugo to a haka ne za a tafi da ita risalar kuma ya zamanto ta kunshi bayanin halin shi wancan ki shine yace hurufu ihda kalimataiha harfan dayan kalmomin ta kenan ya ummu hannaqat wato ya zamanto dugo ya hada shi kamar yadda in ka dauki kenan da sabbata da jaysh da yazin dukkan su suna da dugo sai yace wa huruful ukhra lam yujamna qad harfan dayan kalmar da dai wato su zamanto ba a taba yi musu dugo kamar yadda in ka dauki alkaram da Allahu da suudika tuncan asali ma daman ba su da dugo ina ganin nan ya kamata mu dakata da fatan abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك